To za mu buɗe fagen rahotannin ne da batun cin zarafin mata da yara a Najeriya. Inda za a iya cewa har yanzu ba a rabu da bukar ba wai an haifi habu. La'akari da yadda cin zarafin mata da ƙananan yara ke ci gaba da ta'azzara. Iyaye da dama ne dai musamman ma masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya ke ci gaba da ƙorafi kan yadda yaransu maza da mata ke fuskantar cin zarafi ko ma barazanarsa. Lamarin dai kan jefa da dama daga cikinsu mawuyacin hali ko ma rasa rayuwarsu ɗungurungum. Tun dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wasu kwanaki 16 a cikin watannin Nuwamba da Disamba a matsayin ranakun nuna alhini da kuma yaƙar masu mummunar ɗabi'ar cin zarafin yara ƙanana. To dangane da wannan wakilinmu Saifullahi Gambo Minjibir ya yi mana nazari a wannan rahoto da ya haɗa mana. Muhimmancin nuna takaici kan cin zarafin mata da ƙananan yara a Najeriya ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kwanaki 16 a kowace shekara domin lalubo bakin zaren da ke sanya mata da ƙananan yara a cikin ruɗani. Malama Aisha Haruna Kabuga ita ce shugabar ƙungiyar ƙwato 'yancin ƙananan yara a nan Kano. Ta bayyana cewa kimanin ƙorafe-ƙorafe 120 ta karɓa a wannan shekara. Lamarin da ke ƙara tabbatar da cin zarafin yara a Najeriya. Gaskiya cin zarafin yara kusan yanzu ƙaruwa yake saboda yaro bai san ciwon kansa ba. Yara kwanan nan an zo an ce sun ɗaga tuta bayan yaran nan ba su kai shekarunsu ba. An je an ci zarafinsu an je an kulle su. A can kuma bayan an je an kulle su an je an haɗa su da masu mummunan ɗabi'a an haɗa su a wuri ɗaya yaro da ba wuya ya canja ɗabi'a an je an haɗa shi da irin wa'innan abubuwa ce mutum yana Boko Haram ko kuma yana Yahoo ko kuma yana satan mutane an jan haɗa su da yara da ba su kai shekara 13 zuwa 18 ba. Zalika Aisha ta buƙaci gwamnatin a ƙasar nan ta taimaka wajen samar da kotunan ƙananan yara domin dai gudun kitso da kwarkwata. Gaskiya ƙarshen dakile wayannan abubuwa muna neman gwamnati ta yi ƙananan kotuna na kan yi wannan cases ɗin da za a da na shi wannan cin zarafi ɗin. Saboda a kullum mu ba ma san da abin da za a ce an ci zarafin mace namiji ko ya daki mace ko me a ɗauka a tafi kotu saboda yana kawo rabewan iyali. Kalaman na Aisha na zuwa ne daidai lokacin gudanar da wani taron lalubo mafita kan wannan batu. Waɗannan dai wasu ne daga cikin waɗanda suka samu halartar wancan taro. Tare da kiraye-kiraye ga mahukunta da kuma masu ruwa da tsaki a kan wannan batu na cin zarafin ƙananan yara. Report ɗin kes da ake na janda sai a ce a unguwanni bayan a wajen aiki da akwai ta a mu kanmu ƙungiyoyi masu zaman kansa a kansa a harkar gwamnati misali 'yan siyasa da akwai ta saboda me wani zai amfani da ƙarfin kujerarsa ko wata dama da yake da shi ya ci zarafin mace ko ba ta da hanyar ko wajen da za ta je ta yi reporting ɗin wannan kesin. To mu abin da muke so yanzu mu samar da channel wanda idan har hakan ta faru za su samu damar ganin sun yi rahoton ɗin wa'innan kesin. Hanyoyin da ya kamata idan aka haɗa gwiwa tare cewar mutum ɗaya ba zai iya ba, amma idan aka haɗa ƙarfi da suke aiki a wannan ɓangaren za a yi ƙoƙari a magance wannan matsalar. Gaskiya sai an yi sensitization ya haɗa da mutane kaman shugabanni na addini, shugabanni kaman na gargajiya. Dama dai an daɗe ana ci gaba da kiraye-kiraye kan batun na cin zarafin 'ya'ya mata da kuma ƙananan yara da ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garna. To a gaida Saifullahi Gambo Minjibir kuma daga batun cin zarafi sai na tattalin arziki a Bauchi. A wani ƙoƙari na taka birki ga 'yan kasuwa da kan ɓoye kayan abinci a wannan lokaci. Mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Rilwanu Suleiman Adamu ya fara kai ziyarar bazata a wasu kasuwanni a birnin Bauchi domin faɗakar da 'yan kasuwa illar ɓoye kayan abinci da nufin samun ƙazamar riba. Wakilinmu na Bauchi Ibrahim Malam Goje na cikin tawagar da ta rufawa sarkin baya kuma ga ƙarin bayanin da ya aiko mana daga Bauchin. Irin yadda 'yan kasuwa a ɗaya daga cikin kasuwannin garin Bauchi ke jinjinawa mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Rilwanu Suleiman Adamu kenan yayin ziyarar bazata da ya kai kasuwanni a wani mataki na ganin 'yan kasuwa na yin abin da ya dace a harkokinsu. Alhaji Idris Muhammad Bello shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Wunti ya kuma yaba da wannan mataki. Cika mudu da kuma gyara sikeli wannan abu ne mai kyau wanda ni ina daga cikin na ɗaya wanda ni aiki na kenan. A shekarun baya ma'auna kan yi amfani da mudun awo na bai ɗaya. To amma yanzu labarin ya sauya inda mafi yawan ma'aunan ke amfani da mudun awo mabambanta. Alhaji Bala Mai Kaji shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Muda Lawal
kasuwa mafi girma a jihar Bauchi, inda nan ma sarkin ya ziyarta. Ai ba mu da mudun yanzu, mu ba a kawo mana mudojin awon gashi, to idan kana da shi ne a ƙasa shine zaka je ka dakile ire-iren wani abubuwa din. Mutane da dama na ganin ziyarar sarkin na Bauchi a kasuwanni za ta yi tasiri musamman ma kan batun cika mudu, kaucewa ɓoye kaya don jiran tsadar su da tsawwala farashin kaya ba gaira ba dalili. A cewar wani dattijo, Alhaji Abdullahi Muhammad Koli. Ya shiga tarihi, kuma muna kira ga sauran sarakuna su koyi wannan halaye irin nashi, domin yin hakan ba sai ka ba wa mutane wani abu ba. Yayin wannan ziyara dai sarkin na Bauchi ya dudduba mudun awon 'yan kasuwa tare da gargaɗin su ji tsoron